yaran nan ba sa mutunta fa mutane masu mutunci. Ka zo musu da soyayya na Allah da Annabi don ka taimaki rayuwarsu, ko marayu ne ka ɗauki nauyinsu kana biya musu waɗansu bukatu, matuƙar baka rayuwan hotel da wajen cin abinci ka ɗauke su ka fita, to kai ne mutumin banza a wajen wayannan yaran. Irin wayannan yaran mazan nan, wayannan yan iskan da suke ɗaukar su kai su hotel su yi lalata da su yi bidiyo, su ne masu mutunci, su ne wayayyu a gun irin wayannan yan iskan matan. Amma mutum mai mutunci, idan duk rana za ka ɗauki 5,000 ka ba yarinya, kana ba ta shawara ta yi haƙuri da rayuwa ta dinga zama inda Allah ya ajiye ta, to insha Allah kai ne wulaƙantacce, kai ne ba kauye, kai ne ba gidaje a wajen wannan yarinya. Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi. Wato wannan bidiyo na wannan baiwar Allah da yake yawo a kafan sada zumunta, abun bakin ciki ne, abun takaici ne, kuma abun Allah wadai ne. Saboda a tarbiyya irin namu na al'umman arewa, wannan ba ƙaramin abun takaici ba ne. Abin da nake so waɗansu daga cikin malaman addinin Islama su fahimta akan wannan ƙadiyan shine, wa'annan yaran da kake gani, wa'annan yaran mata da ake musu ganin ƙananan yara ba su san komai ba, to da yawa ku malaman da kuka zo kuna kare wannan yarinya, kuna buɗe ƙofa nema ire-irenta su dinga ganin abin da suke aikatawa ba komai bane. Ko da a ce an samu akasi bidiyo ya yi likin irin wannan, malamai za su fito su dinga tsine ma shi yaron da ya yi lalata da ita, ya yi sanadiyan bidiyon kila ya fito ta hannun shi ko ta hannunta. Kuma na ga waɗansu daga cikin malamai suna faɗin cewa wannan yaron shi ya soma lalata da wannan yarinya. Wato duk abin da za ku faɗi ku dinga bincike mai zurfi. Wayannan yaran idan baka san su ba, kana malami, to kafin ka faɗi wani magana akan ire-iren yaran nan ka yi bincike. Yara ne waɗanda iyayensu ba kowa ba ne, amma sun ƙi haƙuri da rayuwa, ba su da gashin ƙawansu, suna so su yi kitso irin na ƙawayensu. Yarinya dai tana rayuwa, ubanta da ƙyar yake samo abin da za su ci a gida, amma ta raina abin da ubanta yake ciyar da ita, ba ta cin abincin gidansu, kullum sai abincin itiri take ci. Kullum in garin Allah ya waye, irin waɗannan yaran tunaninsu wa zai zo ya fitar da su ya kai su wajen da za a ci abinci mai tsada. Za su iya wata ba su ci abincin gidansu ba, ko da sun ci sai dai su ci saboda ka a ce ba sa ci, su yi kamar sun ci, su tsakula su bari su ce sun koshi. Saboda me? Sun fita, saurayi ya fitar da su, ya je ya ciyar da su a waje. So duk yarinyar da take da ɗabi'a kullum sai an fita da ita an kai ta wajen cin abinci ko an siyo mata abinci, wallahi tallahi ba za ka raba ta da irin wannan mugun aikin ba. Sannan na biyu, duk yarinyar da za ka ga duk waya in ya fito, duk iPhone in aka release, sai ta yi ƙoƙari ta riƙe, ba ta yadda da inda Allah ya ajiye ta ba, to ba za ka taɓa raba ta da irin wannan mugun aikin ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, ku daga cikin wayannan malaman da kuke kare wannan yarinya, na rantse da tsarkin mulkin Allah, bari ba ku wani target guda ɗaya. Yarinya yau kaga yarinya tana amfani da iPhone 13 Pro ko 13 Pro Max ko 13 ko 11, ka rufe ido ka zo mata da soyayya, ka rufe ido ka karbi wayan hannunta ka cika, ka siyo mata wanda ake yayi 17 Pro Max ko 17 Plus ko 16 Plus. Na rantse da girman Allah, in ka mata haka, na rantse da Allah ba wulakancin da ba za ka yi da gabanta ba, sai ka ture, za ka yi zina da ita sai ka je ta ishe ka. Kuma a ce ma ka yi wannan hoɓɓasan, ka nuna kai ka canja a gaban ƙawayenta, kai ka canja mata waya.
kawayen ta san kai ka canja mata waya, na rantse da Allah in kawayen sun kai su 30 kawayenta sai ka yi zina da 25 a cikin su in kala su, saboda su za su zo suna neman ka. Kawai kamar yarinya albishir cewa wannan waya da ka canja mata duk waya in ya fito sai ka canja mata, saboda haka ta kwantar da hankalinta ta yi biyayya, na rantse da Allah gindinta sai ka ture. Ba irin wulaƙanci da cin kacan da ba za ka mata. Yaran nan ba sa mutunta fa mutane masu mutunci. Ka zo musu da soyayya na Allah da Annabi don ka taimaki rayuwarsu, ko marayu ne ka ɗauki nauyinsu kana biya musu waɗansu buƙatu, matuƙar baka rayuwan hotel da wajen cin abinci ka ɗauke su ka fita, to kai ne mutumin banza a wajen wayannan yaran. Irin wayannan yaran mazan nan, wayannan ƴan iskan da suke ɗaukar su kai su hotel su yi lalata da su yi bidiyo, su ne masu mutunci, su ne wayayyu a gun irin wayannan ƴan iskan matan. Amma mutum mai mutunci idan duk rana za ka ɗauki 5,000 ka ba yarinya, kana ba ta shawara ta yi haƙuri da rayuwa ta dinga zama inda Allah ya ajiye ta, to insha Allah kai ne wulaƙantacce, kai ne ba kauye, kai ne ba gidaje a wajen wannan yarinya. Irin wayannan da za su zo su ɗauke su kai su Itiri, daga Itiri su wuce da su hotel, su ne wayayyu, su bukatar su kawai su je hotel su yi video a hotel, su yi stream a Snapchat, su ɗaura a kafafen yaɗa zumunta, su nuna suna rayuwa na hutu. Saboda haka malamai ku dinga bincike. Naga waɗansu malamai suna tsine ma wannan yaron, naga wani malami ma rubutu yayi mai tsawo har yana faɗin cewa yarinyan virgin ne, wannan yaron ne ya lalata. To yarinyan nan ba dog style ba, har monkey style ta iya. Saboda bana magana akan abin da ban yi bincike akai ba. Na rantse da Allah akwai wanda na kira na ce mishi yana da wannan bidiyon, ina so in gani kafin in yi magana akai, in san abin da zan faɗa akan shi. Na rantse da Allah sai da ya turo min guda 5. Ya ce haba oga, siyarwa nake amma kyauta zan baka. Don da na kira shi, da na mishi voice ta WhatsApp, ce mishi na yi ni ne honest man, ina so in yi magana akan bidiyon yarinyar nan, amma ban so in faɗi abin da ban sani ba. Buɗan bakin shi a reply ɗin shi voice note, ya ce a honest kai ne oga honest, ai ina kallon bidiyon ka, ina jin daɗin bidiyon ka, wallahi 2,000 nake karɓa duk bidiyo, amma zan turo maka su kyauta. Na ce to don girman Allah in zaka turo min, ka turo min 1 biyu, ba na so ya zauna a waya na, ka turo min 1 biyu, saboda gudun kashe ɗan ma ya sa in bar shi a waya ni ma in yi gige in tura ma wani in yaɗa batala. Tuni ya turo min guda 5. Yarinyar nan ba dog style ba, har monkey style ta iya. Wannan yarinyar ne yaron ne ya disvirgin kawai don bidiyon ta ɗaya ya je ya sha magani. Ai a maganan da yake yi a bidiyon da malamai suka gani, waɗansu daga ciki suke cewa virgin ne, abin da ya faru magani ya je sha, ya saba yin lalatar da ita, amma kamar alwashi ya sha, haɗuwansu na ranar sai ya jikatar da ita. Ai cewa yake yi, ai yau na gaya miki ba bacci, yau ba sauki, which mean a baya yana yi bai yi wani daɗewa, amma yau ya shirya mata. Shine take ihu take cewa yau baya na ciki na ina jin shi ta ciki. Ita ne virgin, wannan ne virgin, yana ɗaga kafanta yana hangin ɗinta sama inda kasan za a rataye ta mutu. Virgin ne ake mata irin wannan ɗaga kafan. Saboda haka malamai, duk lokacin da abu ya faru irin wannan, ku dinga tsorata wayannan yaran, ku bar sagin ɗinsu. Barnan da wayannan yaran matan suke yi yafi na mazan. Shi wannan yaron kwata-kwata ma an ka bincika kila bai da wani sana'a ma kawali ne. In kana so ka ga waɗanda suke ma mata cin wulaƙanci, nema kawalai. Cin wulaƙanci ka nema kawalai. Su ci su zage su musu wulaƙanci. Saboda kwaɗayi, su suna kwaɗayin kullum za su kawo musu business, za su haɗa su da mai kuɗi. Wulaƙancin da kawali zai mamace gobe ta dawo, ubanta in ya mata sai ta bar gidansu, sai ta bar gidan ubanta. Amma hakan nan za ta haƙura da shi, saboda mai kwaɗayi. Saboda haka as far as iPhone is concerned, kuma yarinya tana so duk iPhone in ya fito sai ta riƙe, tana so ta dinga rayuwar Italy, kullum sai ta fita ta je ta ci abinci a waje, to wannan sana'an na karuwanci shine aikin ta kawai. Da yawan su karuwai ne,
sannan yarinyar da bata taba zina ba za ta dauki kanta ta kai hotel? A gidan shi ya zina da ita a hotel ne. Yarinya mai mutunci gate din hotel ma ba za ta iya takawa. Gate din hotel ba za ta iya takawa. Saboda haka wayannan yaran da kuka gani su dole sai sun rike iPhone, ba su da sana'an komai. Dole duk waya in ya fito sai sun rike latest, da yawan su karuwai ne, ba ta inda ba a amfani da su. Ai amfani da su ta dubura, ai amfani da su ta mafitsarin, duk ta ko ina, duk abin da aka ga dama yi da su ake yi, su ba abin da ya dame su. Saboda haka abu ne mare daɗi, abin da ya faru da ita abu ne mare daɗi, abu ne da zai destroy mata life. Saboda haka ba abu bane mai kyau. Duk mun yi Allah waje da wannan irin abin, amma malamai in abu ya fito ku bar saurin taking side, ku bar saurin yanke hukunci. Yaran nan click suke da shi, group kungiya suke da su, yawa kungiya suke da su, kuma kana zuwa ka nuna musu kana da rufin asiri, kawaye kokarin su ma su saci namban ka, kokarin su haɗu da kai a wani guri su ce ka ba su namba. Yanda namiji yake ce ban namban ki, na rantse da tsarkin mulkin Allah, irin rayuwar da yaran nan suke so, matukar zaka zo ka fitar da su ka kai su wajen cin abinci, ka dan yi wani yunkuri ka canja ma ɗaya daga cikin su waya, na rantse da Allah in sun kai su 30 duka sai ka yi zina da su. Su za su neme ka, ba kai za ka neme su ba, su za su neme ka. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mana zuriya, Allah ya shiryar da mu, dukkanmu masu laifi ne, dukkanmu masu laifi ne. Allah ka gafarta mana. Assalamu alaikum. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kadai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun dora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.